wannan al'amari da ya faru na cewa PDP ta faɗi zaɓe a jihar Katsina, mun tabbatar da cewa akwai abubuwa guda 2 zuwa 3. Abu na farko, idan Allah ya hukunta abu sai ya faru sai ya faru, labudda babu makawa a kansa, sai a duba menene asbab. Na biyu na daga cikin asbab ɗin, mafi yawanci wanda aka tsaida takarar gwamnan jihar Katsina a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, al'umma ba su san shi. Al'umma ba su san shi. Da dama an yi PDP ba don komi ba, sai don ai Ubangida ne ya ce yana son aiwa ne, amma ba don so na zuciya ba. Asbab na farko kenan. Asbab na biyu, 'yan PDP a sani. Duk lokacin da aka ce al'amari ya fito kuka ɗauka kuka ba mata jan ragama, musamman matan shugabanni ko matan waɗanda suka tsaya takara, to za ku kasance a cikin nadama. Zan ambaci matayen manyan mutane guda 2 waɗanda suka taka rawar gani a jihar Katsina a jam'iyyar PDP. Na farko, matar Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke. Ta biyunsu, matar Dr. Mustapha Inuwa. A ainihin jam'iyyance ba mu san menene mukaminsu ba, amma matar Yakubu Lado ita ce take cewa kada a ba 'yan ƙungiyoyi komi har sai an gama zaɓensu na gwamnoni, sannan a sallame su. Bayan mai girma wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, kowa ya san irin abin da ya bada don a sallami mutane, don a yi ma mutane alkhairi. In ka ce a bada cin hanci baka ainihin faɗi magana ba daidai ba. Babu wani wanda ya isa ce ya fito ya tsaya takara ba tare da ya aji abin da zai ba al'umma ba. Mun samu labari daga baki sahihi cewa lokacin da mai girma Alhaji Atiku Abubakar ya zo domin yawon ne kamfen nasa a nan jihar Katsina, abin da ya bada ba a ba ƙungiyoyi ba, wannan ya sanya ƙungiyoyi da dama suka gudu suka koma APC. Amma duk da haka sun daure, wasu daga cikinsu sun tsaya a PDP ɗin. An zo an yi zaɓe, alhamdulillah, maimakon a sallami waɗanda suka sha wahala, a yi abin da ya kamata. Na ɗaya daga cikin abin da matar Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke take cewa, kar a sallami ƙungiyoyi har sai an zo ga zaɓensu, zaɓen gwamnoni kenan. Atiku ya zo, wasu sun fito daga Jibiya, wasu daga Ɗan Musa, wasu daga Faskari, wasu daga ainihin Sabo, daga ina ne, amma ko na ruwa baku ba su ba, ko na mai baku ba su ba. Soyayya ta sanya duk suka yi wannan hidimar da kansu. In kun ba su, to yaranku kuka ba su kuma suka riƙe, ko kuma bai isa abin da ya kamata a ba su ba. Ko riƙe kun nuna cewa idan zaɓe ya matso, an zo dab zaɓe, kun ce sai bayan zaɓe, an yi zaɓe, alhamdulillahi, wasu sun riƙe amana, sun ba da ainihin abin da ya kamata a bada. Ni shaidau ne, jiyau ne, ganau ne. Wasu kuma sun riƙe, musamman daga cikin shawarar ita ainihin matar Yakubu Lado ɗin, cewa kar a sallami 'yan ƙungiyoyi, a bari sai an zo ga zaɓensu. To sai gashi, dama Allah ya riga ya faɗa, wa yamkuruna Allah wa yamkuruna Allah wallahu khairul makirin. Kun haɗa, sai ga abin da ya zo ya faru. Wannan ina yin magana ga ainihin 'yan jam'iyyar PDP, in ka sanya ni a ciki ba kai kuskure ba. Menene adawa? Ba lalle bane ba sai kaza sai kaza sai kaza sai kaza. In ka sanya ni a ciki ba kai kuskure ba. Ina da iyaye, ina da yayye, ina da wane ne, ina da kowa, ina da shi a cikin PDP. Don haka in ka sanya ni a cikin su ba kai kuskure ba. Yakubu Lado, ka ja ma kanka bisa ainihin wasu maganganu da kake yi, bisa ainihin maganganu da baka cikawa. Ka ja ma kanka baƙin jini. Ni kaina mun yi maganganu da kai ba ɗaya ba biyu ba, amma babu ɗaya da ka cika. Wasu makarabanka waɗanda ka ɗauka na hannun dama, kun yi maganganu da su, sun yi maganganu da al'umma, amma da dama daga cikinsu ba su cika ba. Yadda mun san akwai wasu waɗanda sun sauke nauyi. Sannan kuma matarka ta ja maka. Mai girma Atiku Abubakar ya bada kuɗi a bada. Ta nuna cewa a'a, da ita da matar Mustapha Ino sun yi shawara, an bari a kan cewa sai an zo zaɓen su, sai an zo zaɓen ka. To ga abin da ya faru nan. Muhallin shahid, APC babu rawar da ta taka a ainihin zaɓen gwamna da aka yi. Babu shi.
kowa ya riga ya ga irin abin da aka yi wa duka. Ba APC ne ke ba, na faɗa ba ni APC, waɗannan muggan mutane da suka kewaye mai girma gwamna su suka sanya muka barranta da APC. Duk gyara da ya kamata a yi sun nuna ba za a yi ba sai su. So ba ni APC. Wanda yake tunanin kaza kaza, ni Usman Sale Jino na ce ba ni APC. Mun riga mun san cewa Katsina ta PDP ce har gobe. Insha Allah ta'ala Katsina ta PDP ce har gobe. Wannan bawan Allah dukko da Allah ya tsaida mun yi ittifaki a bisa abubuwa guda 2 zuwa 3. Abu na farko, Allah ya hukunta shine zai bashi mulki. Na biyu, Allah ya riga ya hukunta sanadiyar shi wanda ya tsaya takara a PDP Lado. Na uku, Allah ya riga ya hukunta sanadiyar matarsa da ainihin sauran matan manya da sauran mutane da suka yi kaka gida a cikin jam'iyyar PDP. Kowa ya riga ga irin crisis ɗin da ake yi. Wai a ce an ɗauki riƙon ƙwarya an ba wanda a rumfar gidansa ƙuri'ar da aka samu duka ƙwara 6 ce, a gidansa yana da mutane sama da 30 a nan jihar Katsina. Wai shine aka ɗauka aka ba ɗaya daga cikin masu riƙon ƙwarya na PDP a jihar Katsina a wannan lokacin, kuma mai shiru. Kowa ya riga ya san irin rawar da jihar Katsina ta taka a wajejen sama ma Atiku Abubakar 'yanci da soyayya. Amma a je Abuja, su wane ne 'yan Katsina a cikin ofis ɗin PDP? Kun riga kun zo kun daɗe a gida, sai wata siyasa ta zo sannan za ku dinga abin da kun baki kuna menene. Dole ne mu faɗa, in yanka mu za ku yanka mu, muna nan a PDP. Ni na ce ina nan a PDP, kuma na tabbatar suna na bai kai ko ina a cikin PDP ba wanda ya sani a PDP, amma sai mun faɗa. Mutum ya tara mutane a gidansa sama da 30 a rumfa ga ta nan kofar gidansa, duka ƙuri'a ba ta kai shi da wanda PDP ta samu ba, amma wai shi aka ɗauka ana ɗaya daga cikin wanda aka ba riƙon ƙuri'a. A yanzu ci gaba kenan kuke bukata a kama jihar Katsina ko ci baya. APC tana nan, mun riga mun san ta mutu. Ko shi kanshi dukkan ya ce zai kwatanta mulki irin na marigayi Alhaji Umar Musa Yar'adua, Allah ya ji kansa. Me yasa ya bai ce zai kwatanta mulki irin na Buhari ba? Me yasa ya bai ce zai kwatanta mulki irin na wanda zai gada masa ba? Sai ya danganto da marigayi Yar'adua. Kowa ya san Yar'adua a jam'iyyar da yake. A nan ne muka tabbatar da cewa dukkan namu ne, duk ɗan PDP ne. Allah ne ya kwato ya bashi. Ku ba ku so ya samu wannan mulkin ba. Manyan masu kuɗi nawa duk ya neme su lokacin da yake campaign sun ki su saurare shi. Manyan 'yan siyasa nawa a jihar Katsina ya nema ba su saurare shi ba. Tunanin muna tare da su a ƙarƙashin inuwa mai albarka. Bayan Allah ya riga ya zo ya yi abin da ya yi, an tabbatar da cewa Bola Ahmed Tinubu a ƙarƙashin jam'iyyar APC shi ya ci zaɓe da dama daga cikinsu, sannan suke tashi neman dukku. Sannan suke kaza. Insha Allahu ta'ala wannan 2023 da muka shiga shekara ce ta jin kunya ga wasu manya na jihar Katsina waɗanda su suka ja kansu wannan jin kunya din. Insha Allahu ta'ala. In baka sani baka ƙara sani, duk ɗan PDP ne. Ya faɗa ya nanata ya ce zai yi aiki irin na Yar'adua. To insha Allahu ta'ala muna supporting ɗinsa 100%. Amma mai girma dukku ka sani ka ƙara sani, idan har ka kuskura ka kasance ka bibi wa'annan mutane waɗanda suka kasance shekara 8 ba abin da suka tsaye nama a jihar Katsina sai matsalan tsaro, sai ɓacin suna, sai ainihin bashi. Wallahi azim in har ma baka bincike su ba, Allah zai tambaye ka. Tunda abin ya riga ya koma kaza kowa ya riga sai. Ni ina magana a matsayina dan PDP da ni ba kawai bane ba a cikin PDP, babu wanda ya sani a cikin PDP ban kishi ya sanya nake PDP. Ina magana ta akan haka, kuma mun san insha Allahu ta'ala dukku kana tare da mu yan PDP. In ma ka ce ba ka yi, in Allah ya da gaskiya ce za mu dinga gaya maka. Ko ka dai faɗa ma duniya cewa za ka kwatanta aiki irin na Yar'adua, alhamdulillah ka nuna mutane yan PDP ne kai a zahirance. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.